Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25, 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya sha alwashin ƙasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz. Shugaba Trump ya ce hana Iran mallakar makaman nukiliya ya fi muhimmanci akan daidaita farashin man fetur. A Najeriya, shugaban kasar Bola Tinubu ya gana da manyan hafsoshin sojin kasar kan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a baya-bayan nan. Yau mun zo magana da shi shugaban kasa, mun zo mu yi mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutane na jin a jere ana nuna musu cewa kaman muna shan kashi, amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun san cewa an kashe mu da sojojinmu, amma mun fi kashe nasu. Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Ondo da ke kudu maso yammacin kasar ta haramta amfani da babura cikin dare domin dakile ayyukan masu garkuwa da mutane. To kuma masu sana'ar tukin babur din ke cewa kan matakin? Ondo din nan akura Ondo gaba daya hana ukadan nan da aka yi ban ji daɗi ba saboda Allah. Saboda yanayin za ku diba jama'a, yanayin garin ne da yanayin ba aiki. Idan ka dan bubbuga baka samu ba, kana iya dan kai wani dan lokaci kana dan yi saboda yanayin. To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Kafar talabijin ta Iran ta wallafa wani sako a madadin sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei, inda ya sha alwashin cewa ƙasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, wadda ke da matukar muhimmanci a hada-hadar man fetur a duniya. Sanarwar, wadda mai gabatarwa ya karanta, ita ce ta farko da ya fitar a matsayinsa na jagoran addinin Iran bayan da ya gaji mahaifinsa da aka kashe a ranar farko da Amurka da Isra'ila suka soma kaiwa kasar Iran hari. A cikin sanarwar ya buƙaci ƙasashen yankin Gulf su rufe sansanonin Amurka da ke ƙasashen su, kuma ya sha alwashin ɗaukar fansar Iraniya wanda aka kashe. He said it's not just vengeance for the death of his father, it's also Wakilar BBC ta ce ya ce daukar fansa ba wai kawai kan kisan mahaifinsa bane, har ma da fararen hula da aka kashe, inda ya ambato 'yan mata 'yan makaranta akalla 100 da aka kashe. Shugaba Trump ya ce hana Iran mallakar makaman nukiliya ya fi muhimmanci akan saita farashin man fetur. Ya ce a matsayin Amurka na ƙasar da ta samar da man fetur a duniya, tana samun riba sosai idan farashi ya tashi. Tun bayan da yakin ya barke, farashin gangar ɗanyen mai ya tashi daga $73 zuwa kusan $100. A farkon wannan makon, ma'aikatar tsaron Amurka ta bayyana majalisar ƙasar cewa kwana 6 na farkon yakin Iran ya laƙume wa ma'aikatar sama da $11 biliyan. Isra'ila ta umarci al'ummar wani yanki na kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa a yayin da take ci gaba da yaƙi da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Ministan tsaron ƙasar ya umarci sojoji da su shirin faɗaɗa ayyukansu a cikin Lebanon. In Beirut, in the south of Beirut, in the suburbs there, people being told to evacuate. Wakilin BBC ya ce a kudancin Beirut can ma ana baiwa al'ummar yankin umarnin ficewa. Isra'ila ta yi ta kai hare-hare masu muni ta sama a kudancin Beirut da wasu yankuna cikin dare bayan da kungiyar Hezbollah ta harba makamin roka a kan iyakar kasar. Hukumomin Lebanon sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutum 600 tare da raba 800 da mahallansu tun bayan fara yakin. To labaran duniyar na zuwa muku ne tashar Hausa na BBC. Akalla mutum 40 ne aka kashe a lokacin da wani jirgi mara matuki ya kai hari kan wata babbar motar daukar masu makoki da ke hanyar zuwa wata jana'iza a jihar West Kordofan da ke Sudan. Majiyoyin lafiya sun ce akasarin waɗanda abin ya shafa mata ne da ƙananan yara. Ba a dai san ko su waye suka kai harin ba, wanda aka kai a yankin Alrawaga. A baya-bayan nan dai an yi tagwabza kazamin fada a yankin Kordofan tsakanin sojojin kasar da 'yan tawayen RSF, inda ake samun hare-haren jirage marasa matuƙa kusan kullum wanda ke kashe gwamman mutane. Jami'ai a kudancin Habasha sun ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a yankin Gamo ya haura 200.
an gano wasu ƙarin gawarwakin cikin tabo da baraguzai bayan da aka shafe kwanaki ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya haddasa daftarewar ƙasa a yankuna 3. An buƙaci mazauna yankin da su tashi daga inda suke zuwa tudu yayin da ake ci gaba da samun ruwan saman. An samu mamakon ruwan sama a wasu sassa na gabashin Afirka a cikin 'yan kwanakin nan, inda aka kuma bayar da rahoton mutuwar mutane da dama a makwabciyar ƙasar Kenya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labarai, gidan talabijin mallakar gwamnatin Iran ya gabatar da wani sako a madadin sabon jagoran addini Mujtaba Khamenei. Wani mai gabatar da shiri ne ya karanta sakon kuma bai bayar da wata alama ba dangane da yanayin lafiyar shugaban. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Ana dai ta nuna shakku kan ƙoshin lafiyar sabon jagoran bayan da wasu rahotanni ke cewa ya ji rauni a harin da ya kashe mahaifinsa a ranar farko na har-haren Amurka da Isra'ila. A cikin sakon da ya ce Iran za ta ɗauki fansar jinin shahidanta kuma za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, inda kashi 1 cikin 5 na man fetur na duniya ke ratsawa. Ya kuma yi kira ga kasashen yankin Gulf da su rufe sansanonin Amurka da ke yankunan kasashen su. Dear brothers of the armed forces, the demand of the people. Mai gabatar da labarai kenan ke karanta sakon jagoran addinin, inda yake cewa ya ku yan uwa dakarunmu, bukatar jama'a ita ce a ci gaba da wannan ingantaccen tsaro da ke sanya makiyanmu na nadamar ayyukansu. Dole ne a ci gaba da amfani da mataki na toshe mashigar Hormuz. Dangane da buɗe sabbin fagen daga kuma waɗanda makiyanmu ba su da ƙwarewa a kansu. Mun yi nazari kuma za mu aiwatar da duk abubuwan da muka tantance, kuma za a aiwatar da su tare da la'akari da muradunmu. Taking into account our interests. To halin da ake ciki kuma farashin man fetur ya ci gaba da tashi a kasuwannin yankin Asiya, duk da cewa manyan kasashen duniya sun amince da fitar da wani adadi mai yawa na man fetur daga rumbunan ajiyarsu na gaggawa yayin da suke kokarin dakile tasirin yakin na Iran. Wannan yunkuri na hukumar makamashi na duniya wato IEA yana da matukar muhimmanci, amma ba mataki bane da za a iya dauka akai-akai ba. Kuma a bangaren 'yan kasuwa bai amsa tambaya mai muhimmanci na tsawon lokacin da mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa yanki mai hadari ga tankunan mai ba. Shugaba Trump, wanda kalamansa suka kwantar da hankalin 'yan kasuwa a baya, yanzu yana fuskantar matsin lamba fiye da kowane lokaci don bayyana wa Amurkawa yadda wannan rikici ba zai tasiri kan tsadar rayuwa a kasar su ba. So a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. Idan muka je Najeriya, a yau ne shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da ministan tsaron Najeriya da sauran manyan hafsoshin tsaron kasar kan hare-haren da 'yan bindiga suka kai kan wasu sansanonin sojojin kasar a yankin arewa maso gabashin kasar. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da mayakan ISWAP suka halaka wasu daga cikin sojojin Najeriya a jihar Borno, wanda ya haifar da garkuwa da wasu daga cikin mutane, yayin da kuma suka kai wasu hare-haren a Kwanduga da Marte da Jakana da Mainok duk dai a jihar ta Borno. Ga rahoton Zubairu Ahmad da ƙarin wasu bayanan. Rundunar ta Operation haɗin kai ta ce bayan samun bayanan sirri game da maɓoyar 'yan ta'addan na ISWAP da Boko Haram a ƙauyukan Goniri da mahaɗarin Gamdu, dakarunsu tare da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai sun fatattake su. Bayanin na ƙumshe a cikin wata sanarwa da jami'in watsa labarai na rundunar Operation haɗin kai Laftanar Kanar Sani Oba ya fitar, inda ya ƙara da cewa rundunar sojin ta yi amfani da jiragen saman yaƙi wajen jefa musu bama-bamai tare da tarwatsa su, abin da ya sanadiyar hallakar mayakan 20 cikinsu har da wani kwamandan su mai suna Abu Yusufu. Harin ya kuma jikkata mai kazalika dakarun rundunar ta Operation haɗin kai sun kwato bindigogi kirar AK-47 da bindiga samfurin mashinga da kuma tarin abubuwan fashewa kirar gida da harsasan bindigar dama. Wannan nasarar na zuwa ne daidai lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe sa'o'i kusan 2 a yau yana ganawa da manyan hafsoshin tsaron kasar da mai ba shugaban kasar shawara akan lamuran tsaro da ministan tsaron kasar, inda suka tattauna akan sabbin dabarun da za su yi amfani da su wajen dakile barazanar tsaron da ke ci gaba da kunnuka a yankin arewa maso gabashin Najeriya da ma arewa maso yamma. Ga ƙarin bayanin da ministan tsaron Najeriya Manjo Janar Christopher Musa ya yi wa manema labarai. Yau mun zo magana da shi shugaban kasa, mun zo mu yi mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutane na jin a jaridu suna kallo a talabijin ana nuna musu cewa kaman muna shan kashi, amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun mishi bayani cewa ba haka bane, a yawancin abubuwan da ake sa tsofaffin labarai ne da aka nuna kamar yanzu, kuma duk mun tabbatar waɗanda ba su son ƙasa ne suke wannan, amma muna son jama'a su gane cewa muna buƙatar taimakon su taimaka mana in sun ga abin da ke faruwa inda bai kamata ba su gaya mu za mu ɗauki mataki. Mun san cewa an kashe mu da sojojinmu, amma mun fi kashe nasu.
abin da muke ciki yanzu mun zauna mun yi bayani kuma mun gyara aikin da muke yi. Muna son jama'a kada su gaji su ci gaba taimakon mu za mu samu lafiya. Haka kuma bayanin rundunar sojin Najeriya ta Operation haɗin kai ya kuma ce dakarunsu a yankin Gwaigoma sun gano ƙarin garuwakin wasu 'yan bindigar ajiya da sanyin safiya bayan wani samame da suka kai, inda rundunar ta ce a yanzu gabaɗayan yankin ya koma ƙarƙashin ikon sojojin Operation haɗin kai, kuma sojin sama da na ƙasa na ci gaba da sintiri domin kakkaɓe gyauran mayakan na ISWAP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Ondo ta haramta aiki da okada wato babur daga karfe 6 na yamma zuwa karfe 6 na safe saboda kasara ayyukan masu garkuwa da mutane. Gwamnatin ta ce ta gano akwai wasu miyagun da ke amfani da babura da dare suna sace mutane tare da yin garkuwa da su a sassa daban-daban na jihar. Matsalar tsaro dai ya yi katutu a jihar Ondo da wasu jihohin kudu maso yammacin Najeriya, inda rahotanni ke cewa mutane sama da 150 aka kashe ko aka sace a shiyar cikin watanni 6. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya aika mana da wannan rahoto. Wannan sabon mataki ya biyo bayan bincike da gwamnatin ta gudanar wanda ya tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane sun dogara ne kacokan kan amfani da babura wajen kwashe mutane daga manyan hanyoyi zuwa cikin daji inda motoci ba za su iya shiga ba. Gwamnatin jihar ta sake jaddada cewa duk wanda aka kama yana zirga-zirga da babura za a kwace shi sannan a hukunta shi. Jami'an tsaro sun bayyana cewa 'yan bindigar na amfani da daren ne domin cin gajiyar rashin tsaro iyakokin jihohi wanda ke ba su damar kai hari a Ondo sannan su tsallaka zuwa makwabtan jihohi ko cikin dazuzzuka. Wasu daga cikin masu tuka okada sun bayyana cewa wannan mataki zai nakasa hanyoyin neman abincinsu. Mu ba a kyauta muna ba, mu yan okada. Don haka mu gaskiya haka dai muna dai bi harakan gwamnati, amma dai gaskiya harakan dai bai yi muna ba gaskiya. Ra'ayin gwamnati dole mu bi, don gwamnati duk wanda bai bi shi ba zai wahala. Ondo din nan Akure Ondo gaba ɗaya hana okadan nan da aka yi ban ji daɗi ba saboda Allah. Saboda yanayin za ku diba jama'a, yanayin garin ne da yanayin ba aiki. Idan ka dan bubbuga baka samu ba kana iya dan kai wani dan lokaci kana dan yi saboda yanayin wannan hana aikin gaskiya a ce kaza ban ji daɗin sa ba. Su ma mutanen gari da dama sun nuna fargabar cewa hakan zai takaita zirga-zirgar gaggawa ga talakawa. Mafi akasari ba fa masu okada su ne masu laifi, su ma masu neman abinci ne, wanda in mutum ya tashi karfe 1 na safe ya fito ya aikinsa karfe 7 na yamma ya koma inda yake kwana ya tashi. To kaga wannan ai bai kamata a ce za a dakatar da shi ba, maimakon a gyara kuma an ƙara batawa. Mafi akasari wasu ta bangaren okadan suke samu suna dan samu su dan ci abinci ko ba gaba. A ɗaya ɓangaren kuma mazauna jihar da manoma a yankunan Owo da Akoko sun bayyana fargaba kan yadda rashin tsaro ke shafar tattalin arzikinsu, inda aka ƙone gonakin koko da rumbunan abinci na miliyoyin nerori. Masana na gargaɗin cewa idan ba a shawo kan lamarin ba, fannin aikin gona zai durƙushe baki ɗaya. Hakan ya sa gwamnonin shiyar ƙara yawan kuɗaɗe da kayan aiki ga rundunar sintiri na motekun tare da sanya na'urorin sanya idanu na zamani domin bin sawu masu garkuwa a cikin dazuka. Bincike ya nuna cewa 'yan bindigar sun fi samun gindin zama a dazukan jihar Ondo kamar a Ala da Ofosu da Idanre saboda girman yankin da kuma yadda yake da iyakoki da jihohin Edo da Kogi da kuma Delta. Ana zargin cewa waɗannan wurare sun zama matattar miyagu inda suke fita su kai hari sannan su koma maɓoyarsu ba tare da jami'an tsaro sun iya bin sawunsu ba cikin sauƙi. Masana harkokin tsaro sun nuna cewa ko da yake haramta zirga-zirgar babura da daddare nasara ce ta ɗan lokaci, amma mafita ta dindindin ita ce sake kwato dazukan baki ɗaya daga hannun 'yan bindigar. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya, tururuwar gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki zuwa cikin jam'iyyar APC mai mulki na janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga ta ba su hula kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, amma duk da haka bai ɓaci ba wai zai sa a ce yau ba za mu iya
kawo jam'iyya inda ta kamata ba. Shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri, abinda kawai yake yi shine yana rudar al'umma ne musamman na ƙasa domin su kiɗime su ga kaman cewa yana da wani tasiri. Idan daɗi ne talakawa su ya kamata su koma wajensa. Shin da gaske ne mulkin demokradiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin bangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Menene illar hakan? Ko ina mafita? Waɗannan na cikin batutuwan zamu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan mako wanda aka riga aka naɗa. To sai ku tara gobe Juma'a da karfe 8:30 na dare domin sauraron shirin. To yanzu karfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC.